Yau sannan shi wanda ka ba mu na gari ɗin nan, wanda ka ce yana kamar na matsi ɗin nan, to da na yi amfani da shi haka nake tsarki da shi to na ɗan kwanaki haka. To sai na ji kamar irin like ina matsewa sosai haka, kuma na ji kamar irin like irin wani irin kamar gurin irin wani nama ya tunkushe irin ya fito haka, irin gurin ya cika haka. Dan in misali idan na zo tsarki kuna bi irin ɗan gwada ko hannuna irin ɗan sa sai in ji kwata ma ba zai ma shiga ba, wani nama irin wurin ya cika haka. To irin abin ya min tsoro, ban san me ba dai, ban san me yasa ba haka. Sai na ce zan faɗa maka. Rahmatullahi ta'ala barakatuhu. To in uwa barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna mu gyara mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolin ku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke fama da matsalolin kuraje a fuska ko kuma tabo a fuskan su. Idan kina fama ko kana fama ko kuma ka san wani ko kin san wani mai fama da matsalan kuraje a fuska ko kuma tabo, abinda ake kira tabo shine idan kuraje sun mutu a fuska sai su bar wani alamu baki-baki a fuska, alamun cewa kuraje sun mutu. To idan kina fama ko kana fama da wannan, to akwai hanyoyi da yawa da ake amfani da ganyen maina wajen magance wannan matsala din, wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu kawo ɗaya daga cikin hanyoyin wanda in dai aka yi amfani da su to za a samu waraka cikin sauki ba tare da an sha wata wahala ba, wanda a wannan bidiyon shine za mu kawo. Kamar yadda kuke gani, wannan shine ganyen maina, ganyen darbejiya, wanda an samu ilimin shi daga Indiyawa, dan suna amfani da shi sosai, dan suna cewa magani na gida, kamar in ban manta ba a yadda na karanta abin da suke ce masa kenan, magani na gida. To wannan shine ganyen darbejiya. Akwai hanyoyi da dama da ake amfani da darbejiya, ko kuma dogon yaro ko kuma maina ko kuma neem, yawa duk ana iya kiran darbejiya. To ana amfani da shi wajen cire tabo ko kuma kurajen fuska cikin sauki ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha din, da ku danna mana alamar subscribe gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu tabo ko kuraje a fuska, yadda za su yi amfani da ganyen maina su magance matsalan shine idan aka samu ganyen maina, za a tafasa shi. Aka tafasa shi sosai da ruwa, aka tafasa shi sosai yanda zai zama na ruwan sai ya canja kala, ruwan da za a tafasa shi ya canja kala ya koma kalan ganyen mainar, ma'ana ya kore kenan ko. To sai a sauke shi, sai a tace shi. Akwai hanya biyu da ake amfani da shi. Zaki na farko, ana samun auduga. Idan kika samu auduga ko ka samu auduga, sai kana dangwalar ruwan ganyen mainan nan, sai kana shafawa inda kurajen nan suke, ko kuma tabo ko tattarewar fata ma, so ko kuraje ko tabo, to za a ke iya sawa ana dangwala ana shafa, ana dangwala ana shafa. Za a bar shi har sai ya bushe da kanshi, ya kalla ya ɗauka kamar minti 30. Idan ya ɗauka kamar minti 30, sai mutum ya yi wanka ko kuma ya wanke. To idan yana yin wannan, to in Allah ya yarda kwana 1, 2, 3 zuwa 4 zai ga fuskan shi ta canja, wannan kurajen, wannan taban duka ya fita cikin sauki ba tare da ya sha wata wahala ba. Idan ma mutum bai wannan ba, zai iya, idan ya tafasa shi ya zama na yayi kalar ruwan, to sai yana ɗiban ruwan sai yana zuba shi a ruwan wankan shi. Yana zuba shi a ruwan wankan shi, yana dirje jikin shi da shi, to zai ga ya samu waraka cikin sauki ba tare da an sha wata wahala ba. Akwai hanyoyi da dama da ake amfani da darbejiya. Akwai hanyar da ma idan mace ba ta so ta ɗauki ciki, za ta iya amfani da ita.